domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi. Ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahus. Da fatan kayi min zane na. Ina na goge tanki. Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi. Ka goge? To me zan yi da shi? Shi kadai ne da nifa, akan me zaka goge min hoto na? Zan tsaya ina kallon ki ne? Aikin banza aikin wofi. A haka zaka kare, ba zaka taba ci gaba ba. Amma na yi miki uzuri, da yiwuwar ke yar mahaukata ce. Ha, kai me haka? To idan ka kara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje. Matan nan bari kanta ta bada namba ta ce in ka zo ka kira ta. Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifi. Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci. Kai? To wallahi ba zan kyale shi ba, mama ba ni waya. To me zaki masa? Igiyar so, labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar so. Ko da wannan yare ta karkin ka, dan Allah ka daga. Wallahi sai na daga. To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka kare kiran wannan layi, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai jaki. To Allah ya sa dai mama ta aure bace. To sai me? Me zai faru? Hakan yana nuna hakin ƙara kiransa kenan ko? A'a ba nan ba sa bace. Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta. Wallahi babu yare yanzu za ta raina ni. To umarnin kanka zaka bi ko ko umarni na zaka bi? Igiyar so. Labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take kokarin tono garma. To sai dai ba san inda giza ke tsakar ba. Ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar so. Igiyar so. To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu fada a ji a kasar nan. Ai kowa zai iya fadin haka. Saboda abu ne wanda yake a bayyane. Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake fada gaskiya ce. Igiyar so a wannan tasha ta mu ta Al-Rahus Film Production a YouTube channel din mu za mu rika kawo muku wannan shiri misali karfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar so mashirin shirin da kuma bada umarni shine Nura Mustafa Waye, director directoci. Wallahi kina da matsala. Yanzu ba dan muna tare ba. Da yau Nasir ya fahimci abin da ke faruwa da ke. To ai dama ya kamata ya sani. Kika ce ya kamata ya sani. To ai ko ba yanzu ba dole zai sani. Kin ga kwara ya sani yanzu menene? Wai minal me ke son ki haifar ne? Kin san abin da bakin ki ke fade kuwa? Wannan abin da ke raina fa ba karamin damuwa zai haifar ba. Wai to yaya zan yi ne? Kin kaina ne dole yace na samu rayuwa ta haka zan kasance. Minal, idan Nasir ya fahimci halin da kike ciki zaki saka shi cikin matsananciyar damuwa. Ba ma Nasir ba, iyayenmu ma haka. Ki tsaya ki tunani sosai. Idan mahaifiyarmu ta san abin da ke faruwa da ke, haƙiƙa zaki saka ta cikin damuwa. Zuciya na bugawa, zuciya. Kuma wannan abu ne wanda zai iya kawo cikas tsakanin ki da Nasir. To ke yanzu dan wannan abin shine zai saki damu? Dole ne hankali na ya tashi. Nasir ya dade yana son ki, ya sadaukar da komai nasa saboda ki. Ba shi da wani muradi sama da ya mallake ki. Amma yanzu kwatsam hankalinki ya bar kanshi, ya zai ji? Allah.
Magana ki gaskiya ne. Kuma tun kafin ki wannan tunanin ni ma nayi. Gudun kada Nasir ya shiga damuwa. Shine na boye kaso 70 a cikin 100 na san ganin abin da na gani a cikin mafarki na. Ina so na goge komai. Amma me yasa zuciyata kullun dada jan linzami na take zuwa gurin abin da bai zo gare ni ba. Amma yanzu kin tunatar da ni wani abu. Kuma zan yi kokari na koma kamar da. To ni ma zan taya ki yaki kuma zan miki kokari. To amma dan Allah kada ki bari kowa ya san abin da ke faruwa da ke. Insha Allah ba wanda zai sani. Ba kuma zan bari kowa ya gane ba. Abu gaibu ya fulodar bil arbi yayi hanzari gwargwadon wani bugun zuciya na haka. Amma ni na gane na fahimci akwai abin da suke boye mini. To me ka fahimta? A cikin abu guda biyu dole sai an samu guda daya. Ko dai Minel ta fada soyayya da wani ne ko kuma a'a daina so na tai. To zan iya yarda da cewa ta fada dai soyayya da wani amma batun ta daina son ka wannan ba zan taba yarda da shi ba. Gaskiya abokina abin nan fa ya tsima ni. Me yasa haka? Waye wannan? Saƙon so saƙon soyayya saƙon so ka ganta. To ka daga mana ka ji me za ta gaya ma. Hello? Ka kira ni ka ji a jikina ba. Na shiga rudani ne. Kawai hakan yasa ban kira ki ba. Ai na sani. Amma duk abin da zuciyarka za ta raya maka ba gaskiya bane. In dai ba ni na faɗa ma ba. To dan Allah ki gaya ni. Menene yake faruwa? Dole nan gaba za ka sani. Amma ina so ka sani har yanzu ban daina son ka ba. Kuma ban daina fatan ka zama mijina ba. Kuma in dai son da kake min na gaskiya ne. Kada ka tada hankalinka akan abin da yake damuna. Ina son ka. Ta gaya maka abin da yake faruwa da ita Nasir? Bata gaya min ba. Illa ƙara mayar da hannun agogo baya da take ƙoƙarin yi. Tana son na yarda da son da take min. Shine abin da ta min jawabi. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla sun da farin ciki ya balla dole ido ya zama da kwalla. $27,500 ya kama. Ba ni wallet nan na. Au, na ma tana ma aikin karɓa. Yaushe kuma? Kafin mu zo nan. To na yar, kuma duka kuɗinmu yana ciki. Kin yar? To tana ina. Hello? Ke ce Minel Umar? Eh ni ce, kai waye? Kin yar da ƙaramar jakar ki ne kuma na ga da kuɗi da yawa a ciki. A cikin wani ɗan ƙaramin kati daga sunanki da kuma lambar wayarki. Wallahi tawa ce kana ina? Ke ce za ki gaya min inda kike sai na kawo miki. Ina nan daidai bakin shagon Marin Nura ɗan Sarki Store and Shopping Complex. Ok, ni ma ina kusa da gurin. Ga na ƙara so. Ok, to sai ka ƙara so. Kin ga wani ya tsinci jakan? Minel Umar. Ni ce, kai ne wanda ka zanci jakana? Ni ne. Sai ki duba ki gani babu abin da ya ɓata? Babu buƙatar haka. Na gode maka sosai. Babu komai.
Allah ya kiyaye gaba. Dama akwai mutanen kirki irinsa. Ni ma abin ya ban mamaki. Hello, assalamu alaikum. Ammu wa alaika salam. Sunana Minal Umar, wacce ka tsinci jaka ta da suka kawo. Wallahi malama ba ni bane. Ta zaka ce ba kai bane. Da su fata misalin karfe 12 da minti 15 muka yi waya da kai a wannan layin. Okay, na gane. Shi wanda ya kira ki a waya ba waya bace. A rai ni ne asalin mai waya. To dan Allah shi yana ina. Wallahi Hajiya ban san shi ba. Ni dai roko na yi. Ya salam. To shikenan na gode. Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla sun da farin ciki ya balla dole ido ya zube da balla. Wannan da wancan shi ne ya kama 3,400 ko? Saɓa kisa wannan ba. 300 kenan shi ko? Sa da shi. To kuɗin 3,700 kenan. Ga wancan can baki sashi ba. Sai wannan. Shi kuma. Yawwa ya kara ki na dawo. Yawwa ina ne ma kuɗin nan? 350 ne. 350? Ba shi ba sai ka bada ba. Akwai canji na wajen shi. Akwai canjin ta wajen nan. Nawa ne kuɗin nashi? 350 ne. Baka gane ni ba ko? Ban gane ki ba. Satin da ya wuce ni ce wacce ka tsinci jaka hannuna. Minal Umar ko? Jaka da kuɗi? Wallahi jaka. Ya kunta? Wallahi jakar kuɗi. Ya dawo miki da ita kuma? Wallahi. Ai wannan angon ya sai da sunansa ai mutumin kirki ne kowa yaban sai yake. Har sallan Juma'a yake ja. Yankar rake. Kaga da Allah bannan faɗi sun bannan faɗa aikin da kake yi. Mutumin kirki ne duk ungon nan ba wanda ya kai shi kirki. To yanzu bara zan maka transfer. To shikenan. To shikenan sai mun yi magana. Tunda na koma gidan na kira layin ka domin nuna maka godiya amma sai aka ce min ba naka bane ba gaskiya ne lokacin waya ta babu caji shine na karba aro a gurin wani haka amma fa kai matukar burge ni bai zatan a wannan zamanin da kowa yake neman bati ba kai zaka gani ka kyale hakkin wani ai ba bati bane shi kudin tsuntuwa idan ka ci dole sai ka biya ni kuma ba na son a tambaye ni lokacin da bani da shi a gaskiya zuciyarka mai kyau ce sunana Minyar kai kuma fa Sunana Nasir. Ba nan ba ka. Idan ka bani izini zan kira ka. Ki kira ni duk lokacin da yake bukata. To, na gode. Duk da cewa ke ce kika fara gayyata ta cikin soyayyarki amma lallai nayi nisa kuma nayi kamuwar da bazan taba iya rubuwa da ke ba san ki yayi min kamun da bazan iya kwance kaina ba idan zuciya ta mutane tana bugawa domin numfashi ne to ni tawa saboda ambatan ki take bugawa